Baba. Ka manta irin tsarin da na yi a nan kwanaki da na fara kan shi ɗan durin ba. Normal. Na murɗa kan wuyan na dawo dole ya kallo. Lokacin da muka je dajin nan. Eh. Da Babaru da Ibrahim. Eh. Suka same mu a can. Eh. Kawai Very small da ne kai. Da Allah san yadda zai. Ba wani iya ne. Me ya faru? Ba kuɗi ba wani lissafi kawai a san yadda zai. Wai ya kake ganin za a yi ne zuwa? Bara mu gani to mu duba. Zuwa shida. Operation in yanzu ta nan kawai za a yi shi. In bai zo ba kawai za mu fasa kawai a san yadda zai. Nan Maiduguri da aiki ake yi kaman ba gobe. Mu fasa mana mu gani. Ina san wani abu na gajiya fa tana da kuɗi fa a ƙasa. Kai dalla ku dakata dalla. A tashi a tafi kawai. Dalla ku dakata dalla. Shikenan. Ku ba wanda yake da bindiga a hannunka amma kuna maganar waye da Allah. Ina da almagashi. To kana da almagashi. Da almagashi. Ina da barandami ka manta na wannan da naje na cinye naman nan barandami ka manta. Kai Allah ga wani nama nan ya zo ka sai ya ce zai. Kai dan zura Allah. Ni? Zo normally aiki zo. Kai zo din zo. Sauri ka zo mana ana ma magana. Zauna nan zauna da Allah zauna. Kamar yaran tsuguna. Da Allah tsuguna da Allah. Ana magana kana jin mutane. O ga wannan yaro ai kamar na sai. Da Allah ya mutane shu da Allah kan abin da ke jikin ka da Allah. Ni oshi. Zauna su mol da Allah. Kamar ya an baka abin da ke jiki. Tantin tsirar da kai ban abin da ke jikin ka. Ana ma magana kana ji. O ga wannan. A'a. Ya kake mutane irin wannan ne. Ina gayyo kuma abin ta kan biyo kenan. Waye kai da Allah ban abin da ke nan ka tsaya kana wani. Awo. Bi ko tara Allah ban. Ba za ka wan ba. Kamar yadda za ka kira wanda za ka kira. Mu ga abin da zai faru a nan. Lalle wannan dan mamare yana Hello? gai. Officer. Ga wasu nan na kama su a nan gurin. Suna wani kwaliya suna nema su yi min. Ka zo kawai ba wani abu ga su nan na kama. Wallahi almajiri ne. To shikenan oga sai ka zo. Taso. Sai ka zo. Wallahi ka san me? Taso. Wallahi. Na rantsi wallahi almajiri wallahi. Taso nake. Wallahi almajiri. Daman ina ganin ku. Ba kai mutumin banza ba. Ka ga mun da tunda baka da kirki baka da mutunci. Yalla wallahi baka ba. Ina hada ma jikinka. Yalla bai. Ya Allah da Tunda baka da kirki na. Zo na. Gaskiya kana kudin na kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.